kuma jaruma Nafisa Abdullahi da kuma wasu jarumai manya a cikin masana'antar ta Kannywood irin su jarumi Sadiq Sani Sadiq da Rahma Sadau da kuma Falali A Dorayi da Abdul Kashiya suke hotunan bankwana bayan halartar taron taya jarumi Ali Nuhu murnar kasancewarsa shugaban masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya baki daya bayan da shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi. Taron da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi tattaki tun daga kasar Ingila zuwa Najeriya domin halartar taron da taya jarumin Ali Nuhu murna na zama shugaban masana'antar fina-finan ta Najeriya baki daya. Jaruma Nafisa Abdullahi ta ɗau tsawon lokaci da ta koma ƙasar ta Ingila da zama sakamakon karatu da ya kai ta. Hotuna ake ta ɗauka na bankwana da kuma tarihi domin jaruman da damansu suna jimawa ba su haɗu da juna ba. Kada ba ku manta tashar Hasken Afirka kuke kallo da saurara, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking ku yi comment, domin hakan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka ɗora.